Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na 18. Babu jimawa kuma wasu mace da namiji suka shigo, alamun kiɗima tare da su. Sosai na kamanni na fuskar matar, don haka na tabbatar da ita ce mahaifiyata. Sun koyar da kai ne ina hawaye da ban tantance dalilinsa ba. Aka sake zayyane musu komai, kuga sosai mahaifiyata take yi. Haka na dama ƙara a fuskar mahaifina. Kakattawa da suna kira da Hajiya ta ce, amma yaran nan ba ku yi wa dangin mu adalci ba. Kun shafa kanku baƙin fenti. Tayi ka bani mamaki. Yanzu za ka iya biya son zuciya ka aikata haka ga 'yar uwarka saboda baka samu aurenta ba, kuma har ta haihu ku iya zuwa ku jefar da 'yar. To ga nan dai Allah ya raya ta. Allah ya kaddara sai asiri da kwa binne ya tonu tun a duniya. Kun cutar da wannan yarinya, idan bata yafe muku ba sai Allah ya muku hisabi. Ta share hawaye ta ce, kai kuma Hafizu, kai ne babban macuci. Na tabbata Khadija bata baka labari bane ba saboda abin ya dame ta. Tana son kasancewa da 'yarta. A maimakon ko zaka sake ta din, ka fara tona asiri, mu je mu karɓo 'yarmu mu rungumi kaddara. Sai ka ɓoye saboda baƙin halinka, kuma ka ɗauki fansa a kanta, ka cutar da rayuwarta. Ba zan yafe maka ba, ka je duniya ce ta fi garuwa iya jima. Ta taso ta ja hannuna ta kai ni ɗaki ta zauna. Kuka nake yi sosai, ina jin ciwo a zuciyata. Hajiya, ki daina kuka. Na faɗa ina jin tausayin tsohuwar ya kama ni. Kukan tausayinki ya zama dole. Da gatanki ka taso cikin wata iriyar rayuwa. Wallahi sai na bi miki haƙƙinki. Duk wanda ya cuce ki sai na sa an kulle shi, ciki har da iyayen naki. Ta juya za ta fita, na riƙo hannunta ina kuka na ce, a'a Hajiya, don Allah, don girman Allah ki rufa min asiri. Wannan kamar ƙara bayyana sirrin danginku ne, kuma duniya dariya za ta yi muku. Cuta da ni aka cuta ku, to na yafe wa kowa, wallahi na yafe musu. Haka Allah ya kaddara mini, kuma na san ki za ki zauna da ni, za ki bani gatun da na rasa a baya. Don Allah a kashe maganar nan a cikin gidan nan, kuma kima ina roƙon ki yafe musu, kaddara ce. Ta janyo ni jikinta cikin kuka ta ce, kai can ka Tahir, ɗanka mai hankali amma kawon fitar da ita, ka bar wa duniya ita, kana rayuwa cikin salama kuma 'yata. Allah ya miki albarka. Insha Allah za ki samu gatan da kika rasa a baya. Sai na yi miki sutura, babu mai koranta miki matuƙar ina raye. Daga haka ta fita ta bar ni a ɗakin. Ko da gama girki ma, a nan ta kawo min ta zauna muka ci tare. Sai can su mamu suka shigo tare da ita. Nan suka sanar mini mahaifin Sadiq ya nemi a ɗaura auren mu a yau ɗin nan. Amma Hajiya ta hana. Shi kuma Abdul ta ce za ta riƙe shi har ƙarshen rayuwarta. Su kuma su mama ta nemi su zauna su kwana biyu, amma ba su amince ba, sun ce gobe za su koma. Wani abu ya dake zuciyata. Ina tunanin akan me Hajiya za ta hana auren mu da Sadiq. Haka na kwana da wannan tunani. Wani sashi na zuciyata kuma wasai nake ji, tunda yanzu na san makomata. Washe gari da sassafe su mama suka shirin tafiya. Hajiya ta kasa zama, ɗauko wannan ɗauko wancan, ta haɗa musu goma ta arziki. Sai godiya take ƙara yi musu. Mama tana hana ta da faɗin ai Khadija 'yarta ce. Muka zauna jiran wanda Hajiya ta ce zai kai su har Sokoto. 8 na safe Hajiya ta zo ta kira ni ta ce, zan gaisa da 'yan uwana. Kai na ƙasa na ƙarasa wurin su. Kunyar wanda duk ya ji labari na nake ji. Samari ne su 3 na gaishe su suka amsa, suna ta bina da kallo. Hajiya ta nuna na farkon ta ce, wannan sunan shi Yusuf, shine babban jika a family nan, kuma shine katon tuzurumu. Baban shi ne babban ɗana. Sai dai Allah yi masa rasuwa, Allah ya ji ƙanshi. Na faɗa a sanyaye. Yusuf ɗin ne ya ce amin. Welcome to the family Khadija. Na gida masa kai. Hajiya ta ce, wannan kuma Saifullahi, ɗayan Ishaq, su ma duk cousin ɗinki ne. Ki saki jikinki sosai fa, an ji maza ki dangi. Don ba na son ganin damuwa a fuskarki. Yusuf ne zai kai su mama gida. To Hajiya na gode. Bayan ya tafi kai su mama, mahaifiyata ta zo gidan. Hajiya ta ba mu wuri. Da na gaishe ta kawai sai na kasa cewa komai. Na sauke da kai ina wasa da yatsuna. Ta ƙaraso ta zauna kusa da ni ta ɗauki ɗan ta ce, ki yi haƙuri Khadija, ba zan hana ki fushi da ni ba. Duk da Hajiya ta ce kin yafe mana, amma na san dole zaki dawo mu kina ganin baƙin mu. Da sauri na ce, a'a mama, sam Allah ya tsare da dawo ina ganin baƙin ku. Ba na fushi da kowa wallahi. Hasali ma ina cikin farin ciki ne. Komai ya faru kaddara ne. Ni na yafe muku. Ba na son tada zancen nan. Mun gode. Ina ƙannena. Na tambaye ta lokacin ba na son haɗa ido da ita, saboda wani irin yanayi nake ji mai kama da kunya. Ƙannenki na bar su na ta aiki, wai kowace da kalar girkin da za ta yi miki, idan sun gama za su taho. Neman shi na ce, shi baba fa,
ko sai an jima na je na gaishe shi ko? Babanki yana son ganin ki amma ya ce yana kunya haɗa ido da ke. Me yasa? Shin ba na ce komai ya wuce ba? Wannan ne kaɗai zai zama min damuwa ya dinga sare min gwiwa a duk lokacin da na yi yunƙura domin nuna gidan nan ce. A hankali shi ma zai daina. Za ki zama gida Khadija, kowa yana son ki kuma za mu saba sosai. Sai 12 ƙannena suka ƙaraso, mata su 4 duk masu kama da ni. Ɗaya ce a cikinsu mai aure da ɗanta ɗaya. Suka karɓi dana, kowa yana nuna farin cikin ganina. Kowa da kalar abin da ya dafo mini, har suna sanya rigima kowa yana cewa nashi zance. Family mai cike da farin ciki haka suka wani cikin nishaɗi. Ni kuma ina can cikin baguwar rayuwa. Tun ina ɗari-ɗari har na saki jiki da su. Kamar sun haɗa baki dukkaninsu. Ummi suke ce min saboda sunan mahaifiyarmu ni da ni. Haka na karɓi sabon sunana. Nan suka nuna min hoton babban yayansu da ta rasu. Zuwa la'asar gidan ya ɗinke da dangi. Yan uwa kala-kala maza da mata kowa ya zo ganina. Ƙanwata ta yi min kwalliya sosai muka dinga ɗaukar hotuna ana ta farin ciki. Ni ma sai na saki jikina na saje da su. Na ji daɗin yadda suka yi taryayyen ɗaukan Abulkairi. Bayan an watse ni sai 'yan uwana da basu tafi ba. Bayan sallar isha'i baban ya zo ɗaukar su. Har ɗakin da nake ya shigo. Kowa ya fita aka bar mu biyu. Sai kasa magana na ce, Baba, kada ka ce min komai don Allah. Ni na yafe wa kowa. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ganin ku a damuwa ne kaɗai zai sa ni dinga tuna baya. Kuma ni ma tawa damuwa ta dawo sabuwa. Ina ƙaunar ku iyayena. Kuma muna son ki Khadija. Da suka tashi tafiya, Zainab wacce ta fi kowa rawar kai a cikin su ce ta goye ɗana. Tana kicin ne janyo akwatuna na. Hajiya ta shigo ta ce, ke kuma ƙalau? Hajiya, gida za mu tafi mana. Allah ya kiyaye. Da aka ce muku taku ce ko? Ita wannan tanan gidan ce. Ko dai babu mai zama da ni, kan shafa muku burbushin mutuwa. Ita kuwa ta waje anan za ta zauna. Ta dan ɓata rai ta ce, an tumi da gaskiya nan za ki zauna? Ne mun shi na ce, ni kam ina tare da kakata, zan dinga zuwa gidanku ina ganin ku. To baba ma yayi zaton tare za mu tafi, amma da ta faɗa masa a wurin ta zan zauna, babu wanda ya musu. Haka suka tafi muna begen juna. Bayan mun nutsu Hajiya ta sa na kira mata Umma a waya, na yi mata bayani duk yadda rayuwata ta kasance bayan na bar gidanta. Farin cikin bayyana iyayena sai ya wanke laifina, ta dinga taya ni murna. Sannan na bawa Hajiya wai sai gaisa, ta yi ta mata godiya hidima da ta yi da ni. Da kuma alƙawari idan aka kwana 2 za mu zo har gida a yi mata godiya. Daga nan na kira su Nabila ɗaya bayan ɗaya, da na ba su labari. Suka taya ni farin ciki sosai. Kiran Sadiq ya shigo muka gaisa, shi ma ya taya ni murna domin ya ci komai. Da ya so min zancen aure na da aka ƙi bashi, sai na ce masa gobe za mu yi waya. Na ce da Hajiya, kin ce Sadiq ba zai aure ni ba. Ta jinjina kai ta ce, ƙwarai kuwa, saboda bai dace da ke ba. Kai na ƙasa na ce, amma Hajiya ina son shi. Ai kuwa ka zaki haƙura, domin na yi miki miji tun ajiya. Ta gyara zama ta ce, kin ga wannan Yusuf ɗin da kuka gaisa da safe? Shi ne mijinki insha Allahu. Ƙanwarki da ta rasu tun tana ƙarama yake son ta. Haka ne ma yasa aka yanke aura masa idan ta cika shekaru 15. Saboda ƙaunar da yake yi wa yarinyar ta yi yawa. Amma cikin hukuncin Allah shekara ta 13 Allah ya mata rasuwa. Kar ki so ki ga halin da ya shiga. Kuma tun daga nan ya daina shiga harkar soyayya. An so haɗa shi da wata cikin ƙannanki, ya ce baya so. To yanzu kam zan yi tsayuwar goman jaki ko baya son ki sai na karkato da hankalinsa kanki. Auren dole kenan? Na faɗa yana cin haushi. Babu dole, ni dai alfarma ɗaya zaki min ki so shi. In dai kina son shi komai zai zo da sauƙi. Tunda kin ga shi ba shi da wacce yake so. Auren Sadiq ma fitarki bane ba. Shi da mijin ƙanwarki ne, 'yar yayin mahaifinki. Ba zan so ku yi zaman kishi da ita ba. Hakan zai iya taɓa zumuncin mu. Kuma wannan ƙaddarar ta riga ta shiga tsakaninmu. Ki bar duba san da yake yi miki. Wata rana dole sai ya goranta miki. Zan so ki auri ɗan uwanki. Yusuf yana da hankali, ya san abin da yake yi. Insha Allah za ku zauna lafiya. Za ki ji daɗin zama da shi sosai. A sinyaye na ce, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Ta ce amin, insha Allah ma shi ne alkhairinki. Na jima ban yi bacci ba, ina ta tunanin Sadiq. Da auna yadda zan cire san shi daga zuciyata. Na mai gurbinsa da wanda ban sani ba ma, ko zai so ni ko aka san haka. Na yi ta tuna irin yadda na tsani Maryam saboda kishin Sadiq. Ashe ta din 'yar uwata ce, amma ban ji ko ƙauna ta jini ba saboda kishi ya rufe min ido. Washi gari da Sadiq ya kira ni na faɗa masa kawai mu haƙura da juna, ba zai yi ne zaman kishi da 'yar uwata ba. To shi ma ban ga alamun ya shiga damuwa ba, kamar yadda ni ma na kwantar da hankalina. Sai dai ya kira ni ya tambayi lafiyar ɗansa. Bayan wata 3 na yi ƙiba na yi kyau na dawo cikin hayyacina.
A yanzu ban da damuwa komai. Ni da ɗana sosai Hajiya take kulawa da mu. Shi ma ya yi wayinsa. Kamanninsa da Sadiq sai fitowa suke ƙara yi. Momi ta yi zuwa ɗaya garin Sadiq. Amma waya kusan kullum muna yi. Tana tambayar lafiyarsa. Duk kwana uku da ke zuwa gidan iyayena. Da yake babu nisa da gidan Hajiya. Na suke da kowa sosai. Yan uwa hannun nesa duk sun sani. Muna waya muna ta zumunci. Su Nabila sun zo ganin dangi na har Katsina. Suka kwana ɗaya. Mama ta da musu abin arziki. Mu ma mun je Kano tare da Hajiya da mahaifina. Sosai suka yi wa Ummu goma ta arziki. Daga nan muka je har Kano. Aka yi musu bayanin bayyana iyayena da kuma ta'aziyar baba. Mahaifina sai da ya siyi gida babba. Ya ce a bawa iyalin baba. Ya kuma yi alƙawarin zai dawo ya gina musu masallaci. Bayan mun gama ziyara hankalin kowa ya kwanta. Sai Hajiya ta fara zancen aurena da Yusuf. Ban san dai yadda aka yi ba, amma kai tsaye ta faɗa min Yusuf ya amince. Haka kamar wasa ya fara zuwa zance wurina. Duk da dai ba mu saki jiki da juna ba, amma babu laifi na ji na fara son shi saboda san bai nuna min kyama ba, sai ma tausayina da nake gani a idon shi. Haka in gidansu ma babu wanda ya kyamaci abin. Na so Hajiya ta bari sai na yaye ɗana kafin auren, amma kowa bai bada goyon baya ba. Suka ce tunda shi Yusuf ɗin ya amince, kawai za a yi aure na tare. Watan Abdulkairi shi da aka ɗaura auren mu. Haka amarya ta tare da goyo. Sosai na gata a dangi. Na ji kamar ma wannan ne aurena na farko. Lafiyar sosai Yusuf ya haɗa mini, kala wanda na jima ina mafarki aka sha biki. Iyaye na sa ƙawata min gidana sosai. Yusuf mai rufin asiri ne alhamdulillah. Duk da aburina wanda ya fi shi na so aura. Na samu kwatankwacinsa a lokacin da na cire tsammani dole na gode wa Allah. Zama mu lafiya ƙalau da shi. Tun muna noƙe-noƙe har kowa ya saki cikinsa. Muka zama abu ɗaya muka saba sosai. Ina jin daɗin zama da shi musamman yadda yake kula da shi a nan ɗana. Ya yanke duk wata alaƙa da Sadiq. Tun bayan aurenmu sai dai su yi komai da babana a ƙasan zancen ɗansa. Akan zancen ɗansa. Hankalina ya kwanta sosai. A yanzu ban da wata damuwa. Kullum tsayuwar dare nake ina gode wa Allah da ya rufa min asiri. Sai da na yayi Abdulkairi sannan na samu ciki. Tun daga yaye kuma Hajiya ta riƙe shi ta hana mu. Nan kuma na ƙara gode wa Allah domin Yusuf son cikin ne yake ba da wasa ba. Ya dinga nan da ni. Irin mazin nan ne masu mugun tausayin mace. Na haifi ɗana namiji wanda aka yi taron suna na gani na faɗa. Har Maryam amaryar Sadiq ta zo. Ita ma da ɗanta mai kama sak da Abdulkairi. Sai a lokacin ita ta taya ni murnar dawowa cikin dangi. Duk sai nadama ta rufe ni. Tabbas ka zauna da kowa lafiya ya fi komai daɗi a rayuwa. Baka san da wani kake tare ba. Hajiya ta kai ni gidanta ta kula da ni sosai. Na zama 'yar gatan dangi. Kowa son faranta min yake yi. Baba Hafiz ne kawai baya shiga lamarina. Ko gaisuwa a tsaitsaye muke yin ta. Sai danganta hakan da kunyar abin da yi min. Haka rayuwarmu ta ci gaba da tafiya komai yana zuwa min a yadda nake so. Bayan wuya na ji daɗi. Ban yadda na zubar da zumunci da kowa ba. Na tsayuwar rayuwata ba. Na riƙe kaina kamar yadda baba da mahaifiyarsu suka riƙe ni. Gidan aurena cike yake da farin ciki. Ban nemi komai na rasa ba. Mijina yana kyautata min iya ƙarfinsa. Ba ni da wata ƙawar shawara da tafi shi. Daga nan kuma na ci gaba da karatuna wanda nake buri idan na gama na samu gurbin aiki a asibiti. Mijina yana bani goyon baya sosai. Shi yasa kullum handala nake ga Allah. Mai tsanani ya koma sauƙi. Tammat bihamdillahi. Ta masu sauraro, da aka muka sauke wannan littafi namu mai suna burin Khadija. Da fatan kun ilmantu, kun kuma nishaɗantu, sannan kun ɗauki darasin da ke cikin labarin. Kun yi watsi da kurakuran ciki. Ta faru kullum da na karanta muku wannan labari, wato Hilfat. Nake cewa ku tara da ni a zuwan shiri na gaba, domin jin mu ɗauki da wani sabon labari.